Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu fara darasinmu a yau kuma da Larabci zuwa Hausa. To, number one, in ka ji an ce ma asba a Hausance samu kenan. Number na biyu, in ka ji an ce ma limaza a Hausa kuma me yasa. Number na uku, in ka ji an ce ma aɗa a Hausa kuma ba ni. Number na huɗu, in ka ji an ce ma annihayati a Hausa kuma ya ƙare. Number na biyar, in ka ji an ce ma ma'amuli a Hausa kuma na gama. Number na shida kuma, in ka ji an ce ma ana jahiza a Hausa kuma na shirya. Number na bakwai, in ka ji an ce ma ana dafi a Hausa kuma na biya. Number na takwas, in ka ji an ce ma alwarida ma'ana a Hausance karɓa. Number na tara, in ka ji an ce ma antaziri ma'ana ka saya. Number na goma, in ka ji an ce ma gadan a Hausance gobe. Ku biyo mu kuma na subscribe nan za mu sa darasin. Thank you for watching.